sayyidil abrari ga kamalu dini na taho in gaishe ka mai hasan da husaini sayyidil kulli ya sunti kan adnani habibur rahman mahi salamu alayka kai ilahu ya tara wa dukkanin wani girma ka wuce annabi adamu har ibrahima anbiya dukkanin su ka tara su a girma annabi yusuf an san mai kyau daga naka kullahi wassalamullah alayka muhammadu rasulullah manzan allah salamu alayka sayyidil bushra almuqtari sirrin humaira sannan mijin khadijatul kubra ya abba ga fa'ima nana sirrin allah salatullahi wassalamullah alayka muhammadu rasulullah manzan allah kai kaga allah kuka yi zance wannan wace irin daraja ce manzan allah tuni ka garce dukkan anbiya mursalina manzan allah